To ku jama'a kuna ina da rarrafe yaro kan tahi dan hakin da kare yana shi yake tsole ma ido. Kuma fa haka ne. To mun sha tabara mun sha asin mun sha daga kafin alatsi ne ko mutuwa mun sha maganin ta. Alƙur'an ƙarya kake. Imani mana. Allahu akbar. Sannan kuma ka dage da sallah da istighfari da salatin annabi koyaushe. Allahu akbar. To muka sha maganin mutuwa bare shan maganin zama da Hassan da Usaini yi bari na bari ba shine ba? Ƙwarai da gaske haka ne. Kai jama'a duniya kenan rawar 'yan mata na gaba ya koma baya a da fim inda da kai da balla hayati ne bana kalla. Sai gashi kuma yanzu san ganin ka nake ana ta wuta a makera ga ta a masaka. Idan aka kisa kai sai na kamo ka. Bara mutunci. To a ina za ka ganna kamo ni labarin shi ya fi ganin shi da murya ɗaya ta ya sa duniya ta ɗauka. Allahu akbar. To yanzu rubuta fim sai masu aikin hankali su tan Allah jikanka ya hana daba ya hana daudu. Allahu akbar. To daman na faɗa na ƙara faɗa fuska ɗaya ba ta ƙarko. Duk wanda ya jawo hina da shi nake. To kaje kallo na ƙarya ne a bayan baka sata amsa ba to bari an bude ma littafi kuma ka karanta kuma kai comment. Fuska ɗaya ba ta ƙarko. Ka iya kwalliya, ka iya soyayya, ka iya murmushi, ka iya sa kaya amma ba kaman abala ba. Tabbas da gaske ne. Jakar oba.